Kudin hayan ya ƙara. Bude? Wannan buran Ni na dan buran ubangana nan. Me zo karba kudin haya? kai kenan kullun ka zo sai ka dinga buga A'a to ba wani dogon bayani ne ya kauni ba domin ba wani cikakken mutunci ni na kwayi dona ba. Me ya kawo ka? Zo muka bayani da kudin haya ya tashi daga 150 yayi. Ya haura ya ce 250. To yanzu da haka na zo muka bayani. Akan mene? Wata ko na ko ni da din magana. Akan me? A to inda mu mun ga abun mu yi abun mu kenan. Kana ni ko ba kana ni ko ma yaya ni inda mu abun mu ya zauna mu in nan bai muka ba muna nan mun buga katako ta gefen ci akwai ɗakin katako sai ka zo ka ke kama. Wani katakon wani uban ka gaya ma mai gidan shekaran jiyan nan saman salmi ya rushe ma kai ka san shi kun zo kun gyara gidan shegu yan buran uba ai haka yanzu ku kare da kudin sai ka san jirgin sama dan iska gini shekara 20 tun shekara 20 ana biya kudi yanzu da yake zamani ya canja sai kudin ka kara kudin haya ai Allah zai kama ku yan buran uba iska daga 30 wai zai kana ga mu taka ci uban ka kara da wannan dan buran uba dan iska ba an fatu ne ya daure maka gindigo to sai ka ci uban ka da